Shagon Audu tinga kataras ɗin da bacirawa kataras ɗin umar da bacirawa Shagon Audu tinga da ana ya taso muna da madambata kowa dai ya gani a ƙasa ya kamata ma ku dauko manyan waƙayen manyan yan dambe nan waƙan manyan yan dambe na yanzu saboda wasu ma ba su san suna nan ba irin su mai tabbasara irin su Bahagon Shagon yan sanda irin su hautan bamba duk suna a wannan gida na kai ne Shagon a sharuwa inda da tsaye ana haɗuwa ana haɗuwa wuri ana haɗuwa ana haucin kunama kai ba zarewa ba zare